Tarihi ya kiyaye cewa dogaro da gwamnati, karya abokan kasuwanci ta kowane hanya su ne tsarukan da Aliko Dangote ya gina kasuwancinsa da su. Waɗannan tsarika na daga cikin dalilan da ya sa yake fuskantar matsaloli a kasuwancinsa na yau. Gawurtaccen matatar man da ya gina na fuskantar barazanoni ne daga waɗanda suka san da kuɗin gwamnati ya gina da kuma waɗanda suke amfana daga badakalolin da ke faruwa a harkar mai a ƙasar nan. A cikin wannan jawabi za ku ji bayani bisa Aliko Dangote da matatar mansa da abubuwan da suka danganci haka daga bakin Petroleum Engineer Ibrahim Abdullahi. Ni Salisu Saminaka nake gabatar muku. Zan fara da matatar mai ta Dangote ko kuma shi kansa Dangote din. Al'umma a kwanakin baya lokacin da misayar yawo ta kaure tsakanin Dangote bayan ya gama matatar mansa, za ta fara aiki, za ta fara sai da mai, amma kuma a sayan mata da gurbataccen man Najeriya taki, har ma ya fara tunanin zai tsallaka ƙasashen waje ya dinga siyowa. Daga baya aka ce an daidaita. Gabanin wannan su mutanen NNPC su Mary Kyari da Dittikar Kaya irin su Professor Kilani ko Dr. Kilani nan da kuke ji ana hira da su, Dittikar Kaya, tsofaffin Dittikar Kaya waɗanda in dai suna da rai to sai dai abin da Allah ya yi wa ƙasar nan game da mai. To irin waɗannan don yanzu in ana hira da shi, duk sanda aka yi maganar Dangote shi wannan Dr. Kilani wanda ya taɓa yin aiki a matatan mai ta Kaduna, ga Hausa Fulani musulmi wanda za ka sa rai cewa yana da wannan shu'uri a cikin zuciyarsa na sauƙi da rangwame musamman wa mu al'ummar Arewa yadda al'amarin man nan yake ga samu. Amma ku saurara ku buɗe kunnunku. Duk sanda ake hira da shi wani abu ya taɓa Dangote, za ku ji kamar ya zare takobi ko wuƙa ya danna Dangote saboda zafin ƙin da yake masa baya ɓuya daga harshensa, amsoshin da yake bayarwa daga kan Dangote. Me yasa? Saboda ya zo da wani abin da zai tare musu hanyar cuwa-cuwa. Waɗannan su ne suka haɗa ƙarfi suka kai Dangoten inda suka kai shi. To wannan badakala wannan musayar yawu da ta kaure har su Kilanin nan da su Mele Kyari din nan waɗanda ake gani a ɓangare na jini su ne ‘yan uwan Aliko Dangote, su ne za su taimake shi, aƙalla shi ne ɗan uwansu, kuma abin sha'awa ɗan uwan nasu na ƙabila da ɗan uwan nasu na nahiya da ɗan uwan nasu na addini, duk da ba a kulawa da wannan, sai aka yi sa'a kuma duk girman Afirka shi ne Allah ya fara bawa wannan dama ya zo da wani abu irin wannan, wanda abin alfahari ne. Kowane wanda yake masani a wannan ɓangare, wanda ya fito daga arewacin ƙasar nan ya dafa masa don a cimma nasara. To waɗannan kuma su ne gungun da suke ƙulla masa dukkan wani makirci na karya shi. To menene anan nake ƙoƙarin na faɗa? Wannan sai ya sa mutanen ƙasar baki ɗaya kuma sai suka koma suna tausayawa Dangote ne, cewa ya zo da wani al'amari wanda ake ganin in Allah da za a samu sauƙi, sai gashi kuma miyagun mutane sun lalata lamarin, suna neman masu ruguza shi baki ɗaya sun koyar da shi. Saboda haka sai al'umma ƙasa take tausaya masa. To a nan ɗan kalmomi biyu kawai zan faɗa a matsayin kamar zan ɗanyi ya ɗaya ne kawai na wuce.
don bai kamata in buɗe wannan filin ba na ce zan buɗe waye Dangote kuma ya cancanci a tausaya masa ko bai cancanci a tausaya masa ba, to al'amarin zai yi faɗi. To maganar Dangote shi akan kansa a kasuwancinsa wato ya yi rashin sa'a. Tarihinsa a kasuwanci ya yi rashin sa'a, bai gini al'amarin kasuwancinsa kamar 'yan uwansa waɗanda a yau ake ganin sun kai su 13 a cikin fagen na kasuwanci a ƙasar nan ba, bai gini nasa layin ta wannan ɓangare ba. Waɗanda dai su ne na kan gaba a iya cewa su ne sa'annansu ko su suke cara wato a gaba-gaba cikin al'amarin da ya shafi kasuwanci a ƙasar nan, irin su Mike Adenuga, irin su Pascal G. Dadozi, irin su Abdulsamadi, irin su Asu Ezi, irin su Cletus Ebito, irin su Femi Otedola, irin su Tony Elumelu, irin su Jim Obian da su Muhammadu Indimi. Kaga dai waɗannan su ne ake gani abin da Bature ke faɗa, wato a tsari na kasuwanci su ne contemporaries ɗinsa, wato su ne menene Bahaushe yake faɗa, su ne wato ragunan abokan karansa. To tsarin kasuwancin waɗannan shi Dangote bai ɗauki tsari irin nasu ba gaba ɗaya, domin duk waɗannan 'yan kasuwar kada Abdulsamadi da shi Ebeto su ji labari. To ba su kaɗai ba, amma dai ana da labarin yadda aka yi ƙoƙari sai da ya karya Ebeto din nan ɓangaren suminti. Saboda Ebeton nan shi ne wanda gabanin zamanin Jonathan lokacin Obasanjo yake shigo da siminti wanda dalilin lasins da aka bashi na shigo da siminti ya sanya ƙasar nan ta sami salama, ta samu sawaba, ta samu sauƙi. Siminti ya sauka raba-raba albarkacin Ebeto, yadda ya sauƙaƙa wa al'ummar Najeriya lamari game da siminti. Dangote ya shiga ya fita tsakanin ya rubuta petition a fili ya kai wa Obasanjo. Al'umma na da wannan masani yadda aka yi ta rigima. Da ƙarfin tsiya sai da Dangote ya karya mutumin nan, Obasanjo ya kwace lasisinsa. Gwamnatin da ta biyo baya sai ta zamto mai rahama ce wacce take aiki da umarnin Allah da dokokin ƙasa. Ita ce gwamnatin Yar'adua. Yar'adua abu ne mai tsawo dai, amma Yar'adua ya mai wa Ebeto lasins ɗinsa saboda ya duba ƙorafe-ƙorafen Dangoten nan, ƙorafe-ƙorafe ne kawai na bukatar shi kaɗai yake so ya zama a fagen, babu wani dalili, duk dalilai ne waɗanda suke na makirci na ƙoƙarin karya kasuwancin Ebeto ɗin nan. Saboda kamar Yar'adua ya mai masa da lasisinsa, wanda a ƙarƙashin wannan labaran suna da yawa. Labaran suna da yawa yadda aka yi shi kansa Umarin ya samu kansa halin da yake ciki, saboda taɓa Obasanjo da muradinsa tsakaninsa da Dangoten. Shi kansa akwai wani labari wanda bai kamata a fara jinsa daga bakinmu ba. To, Dangote yana da irin wannan tarihin. Abdulsamad haka yi, Allah ne ya tsaye da shi. Kusan shi yana da tarihin wato ya karya da mutane da yawa 'yan kasuwa. Da yawa ya karya su. Waɗanda ba za su kari ba, dole ya haƙuri yake tafiya da su. To shi yana da wannan tarihin na kakkarya mutane da lalata musu kasuwancinsu.
to wannan ba shi ne mafi munin yadda ya gina kansa ba. Kuma duk sauran 'yan kasuwan nan da na faɗa ba wanda yake da wannan tsarin, ba wanda yake da irin wannan zuciyar, babu shi. Ba su dai a iya yin abin da ake kira na me ake faɗa da Hausa, wannan gasa cikin kasuwanci, ka kawo kaza ni ma in kawo, ka sauke farashin kaza ni ma in sauke, duk 'yan kasuwa suna yin wannan. Amma ba wani wanda yake da zuciyar sai ya karya wani sannan yake ganin zai rayu, banda shi Aliko Dangote yana da wannan tarihi kuma har yau bai fasa ba. To abin da ya fi muni cikin hanyar kasuwancin da ya ɗauka, duk 'yan kasuwan nan da ne bayani suna cin gajiyar gwamnati, gajiyar dangantakar mai kasuwanci da gwamnati, amma babu wanda a cikin 'yan kasuwan nan da ne bayani ko kashi 10 daga 100 na dukiyarsa ya dogara da gwamnatin ƙasar nan, babu shi. Dukkan 'yan kasuwan nan babu wanda kashi 10 daga 100 na dukiyarsa da harkokin kasuwancinsa ya dogara da kuɗin gwamnati yake yi, ko a ara masa ko yi kaza ko yi kaza, babu, banda Aliko Dangote. Aliko Dangote fiye da kashi 60 na dukiyar da yake juyawa ta gwamnati ce. Wannan dalili yasa ba zai iya yiwa ya tsaya da kafarsa ba sai da gwamnati. Ɗan tinja kawai na kwanaki da basu fi 20 ba da ya samu tsakaninsa da Bola Ahmed Tinubu, sanda ya ce ya gama refinery din, aka ce ba za a sayar masa da mai ba saboda shi ma Tinubun yana da nasa. 'Yan wannan tinjar ta kwana 20 sai da ta dawo da ɗan wata gas. Raba ya dawo, ai an ji an yi sanarwar cewa yanzu an samu wanda ya wuce shi Afirka. To taimakon Allah ne ya saki musu bukatun duk da suka gaya masa na refiners ɗin, tun da ya yi taurin kai ne. To sai da ya miƙa wuya, ya musu yanda suke so, su Mele Kyari ɗin, shi wannan Mele Kyari da kuke gani, in ba Allah Ubangiji ya ɗauki ran wannan mutum ko ya cire hannunsa daga harkokin mai kai, ɗaukar ransa kawai shi ne ya fi alhairi, saboda in dai suna da rai to har yanzu su ne dai. Mele Kyari din nan Allah ya raba ƙasar nan da shi, bala'i ne ba na wasa ba. To sai da ya Dangoten ya miƙa musu ya, shi ne ɗan abin ya farfaɗo yanzu kuke jin labarin shi. To waɗannan matsaloli kun ga guda biyu kenan. Zuciyarsa kullum karya kowa sai dai shi wannan haka yake tsarin kasuwancinsa, kuma baya rena ƙarami, ko ɗan ƙarami ne zai taso shi zai sa kafa ya take shi, bai da tarihin ya taimaki wani ya miki. Saɓanin sauran wanda nake ta bayani, ya taɓa yin wani bayani a baya, da ce kowane ɗaya misali shi ma ya ƙada ya nuga. Na taɓa ba da misali, da za a ce yau ta Allah ta kasance Adenuga ya samu karaya, to zai har ya mutu ba za ka gane karayar ba. Dalili saboda ya tashi wani, ya gina wani, wanda ba za su taɓa bari har ya karye din ba. Ko da tallafin waɗanda ya tayar, Adenuga zai tsaya a matsayin da yake, amma banda Aliko. To waɗannan su ne matsalolinsa. Dogaro da gwamnati, abubuwan da yake juya fiye da kashi 60 kuɗin gwamnatin ƙasa ne. Na biyu, karya mutane. To na uku, wanda shi ne ba na son shiga, ita kanta refinery ɗin ta waye. Duk wannan a ce a ɗin wanda bai da iko ya sa farashin da yake so, me ya sa na waye ta waye refinery. To wannan ba ku jinta daga bakina. To Dangote wannan shine halin da ya same shi. To al'ummar ƙasa ba su san wannan tarihi ba. Haka Dangote yi wa kamfanin Ashaka. Lokacin da ya taso, Ashaka ba su da motoci sosai na rarraba kayayyaki zuwa ga abokan cinikinsu. Dangote ya hilace su
cewa abokin ciniki ne ai ɗan juma ne da ɗan jummai, zai dinga ba su aron motoci duk inda za su kai, in babu mota su yi magana, zai ba da motocinsa kyauta su kai musu. Ai taimakon kai ne, taimakon juna ne, duka arewa ne. Saboda haka Ashaka suka saki jiki cewa Dangote ɗan uwa ne, ɗan arewa wanda za a tallafi juna. Saboda haka duk inda za su kai kaya sai su kira motocinsa, sai ya zama fiye da kashi 80 Ashaka sun dogara da motocin Dangote suna kai musu kaya. Ashe shi Dangote ya tsara ne, ya su ba su motocin nan ne don a dinga zuwa a ga ina ne kastomominsu kawai. An ba da motocin ne don a ga kastomominsu na ƙasan nan gaba ɗaya lungu da saƙo. Duk inda mota ta kai ta je leƙen asiri ne, in ta juya kayan shi kenan an san wane. Saboda haka da ya gama gan sanin dukkan 'yan kasuwarsu, abokan cinikinsu, shi kenan kawai sai ya zubar da su, sai ya koma sai ya kame waɗannan 'yan kasuwa. Shi ne abin da ya karya Ashaka. Dangote ne ya karya su bayan yanda yawa Ibeto. To yana da wannan tarihi mummuna. So da haka bayi da wani zai baka mamakin jama'a suna tausayinsa, suna yabansa. Gwamnatin ƙasar nan ba ta son sa, ya zo da mutane rahama ba a san sa. Wannan ba gaskiya bane, wannan ba gaskiya bane. To mu rufe wannan shafi.